Ina so in yi magana akan yaran da aka kama saboda zanga-zanga. Ba abin da ya shafe ka a cikin wannan magana. Ya shafe ni mana kuma ma ku ya shafe ni ku bi shafe ni ba ma dole sai ne magana akai. Duk abin da zai faru ya faru. Kwarai kuwa duk abin da zai faru ya faru don haka dole sai na yi magana. Me yake damun ka ne baka da hankali ne? Me yasa kake son ka saka kanka akan abin da bai shafe ka ba? A'a ya fi shafe ni saboda yan uwana musulmai yan arewa aka kama kuma ma ko bai shafe ni ba ma sai na yi magana akai ko da ko wannan magana ita ce za ta zama magana ta ƙarshe da zan yi a rayuwata. Kana da hankali kuwa? Ka san me kake cewa? Na san me nake cewa mana yanzu a gwamnati ta kama yara ta kulle kusan wata 3 yara kananu kuma ma har da kai su kotu fa. Wannan magana da kake da gaske kake ko kuma dai a'a wasa kake? Ya sun da gaske nake yi su da aka kai yaran nan kotu kuma tsabagen yunwa ma gabaki ɗaya sun rame wasu ma a gurin suka faɗi suna kuka wasu ma duk sun suma. Ni na ɗauka ma abin da wasa ne saboda in ka ji abin da mutane suke faɗa hankali ma ba zai ɗauka ba. To ya sun dai da gaske ne wannan labarin gaskiya ne dan ga komai na ma a rubuce a wannan takardar. Ka duba takardar nan sosai? Na duba ta sosai kuma gaskiya ne abin da nake faɗa gashi na a rubuce gwamnati ta kama yaran mutane ta kai su kotu. Ban gane ba. Me za ka gaya min domin tabbatar da abin da kake gaya min da gaske ne? Kalla hotunan nan ka gani zaka tabbatar abin da nake gaya maka da gaske ne. Wannan ba daidai bane. Ba daidai bane ba mana kuma shugaban ƙasar namu yana ji kuma ya sani amma ya shiru ya ƙi magana. Ai ba shi da mutunci. To ga dai abin da gwamnatin ta ce a kotu ta ce kowane yaro guda ɗaya kafin a bada belin shi sai an samu wani babba guda ɗaya wanda zai tsaya mai wanda ko da ma bai kawo yaron nan ba ranar shari'a to sai ya biya taron miliyan 10. Zancen banza. Mu je ni gaba. Magana na gaba kuma gwamnati ta ce ta kama yaran ne wai saboda cin amanar ƙasa. Kaje ƙarya. Sannan kuma bugu da ƙari gwamnati ta ce yaran 'yan ta'adda ne shi yasa ta kama su ta kulle. Kaje ƙarya ko? Kaji ƙarya? To daga ƙarshe dai kowane yaro guda ɗaya yanzu ana batun belin sa miliyan 10 ne. Kwarai kuwa abinda gwamnatin ta ce kenan. Abin da ke faruwa kenan wannan aka garkuwa ne wai kowane yaro guda ɗaya ba sai an kawo miliyan 10. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya dai kan abin da gwamnati ta yi bata kyauta ba musamman ma shugaban ƙasar Tinubu. Munafiki macuci azzalimi kawai. Zalunci fa ba shi kaɗai yake yi ba har da sauran manya-manyan shugabannin ƙasan. Me yake damun su ne? Zalunci mana shi ke damun su mana sannan kuma babban wanda ya bada umarnin a kama yaran nan ba kowa bane illa dangana. Amma dai Allah ya tsine wa dangana. Amin ya Allah ya tsine mai Allah ya kwashe mai albarka. Wai me yake faruwa ne? Wai baki san abin da yake faruwa ba to gwamnati ne ta kama yaran mutane ta kai su kotu. Mutanen nan ba su da imani. Wallahi dai ko faɗa ka ƙara ga baki ɗayan su ba su da imani. Mutanen banza mutanen gobe. Kuma ni babban abin da yake bata min rema ba a cikin yaran da aka kama wai hadda tasiu yaro dan karami fa. Dan wannan yaran amma na rantse da Allah tsohon nan ba shi da imani wallahi. Ba shi da imani mana ai tsohon nan sai a hankali. Tsoho ko gawa? Gaskiya dai kan gawa mu da ma ya mutu mu huta. Ni da mu haka nake so. Amma kuma bai kamata in faɗi wannan maganar ba ko saboda babban mutum ne ba shugaban ƙasa ne fa. Sahabi ne shi? Ko tabi'una ne shi? Ya sun ko daya don ko darajar wadan sahabi ma bai kai ba a bashi dai a tunabin Na shi. daina raka arne gidan giya. Gaskiya dai kan dan barasa iya barasa wannan kan daga ganin ɗiba ma yake. Haihuwa ba ta yi rana ba. Kai tar Allah wajen rai wannan. Gaskiya dai kan haihuwa ba ta yi rana ba ka zo a mugu dan giya sannan kuma ka koma a macuci a zalimi ka cuta talakawanka. A zuri'an mu baki daya babu mai shaye-shaye. To ai ba a zura ku aka ce ba shugaban ƙasar namu ne gaba ɗayan shi dan shaye-shaye ko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni fa na ma yanke hukunci fa ni fa ina ganin ma fa ba zan ƙara ma yin zaɓe ba fa. Ƙwara'an ma wannan karan fa da ƙyar fa ka je kaɗa ƙwara'an nan. Mana saboda me ma amfanin yin zaben da ma bai da wani amfani saboda duk wanda ma zaka zaba mugu ne. To hakan bai kamata ya sa lokaci sare ba. Ai ba sarewa ba haɓaɓɓallewa ma ta yi ni dai ba zan ƙara yin zaɓe ba ma kawai duk ma yanda za a yi. Ni kaina na faɗi haka. To saboda gaskiya Najeriya na an riga an gama samun matsala. Tabbas matsala ma ba ƴar kaɗan ba. Babban matsala ma ko saboda yanzu ba wani mutum guda ɗaya wanda ake da garanti idan aka zaɓe shi ba zai zo ya cuci talakawa ba. Abin da ka faɗa gaskiya ne. Gaskiya ne mana kuma dole sai mun faɗa sai dai in za a kama ma a batar da mu ko a kashe mu. Ni dai da za ka yadda da shawara. Ka yi haƙuri kawai ka zuba musu idanu. Ba wani a zuba musu idanu wannan maganar ta ƙare dole sai mun faɗa ku da ko za su kashe mu. Ai mai tsoron a mace shine gawar fare da haka dole sai mun gaya musu. Kwatance baya yi wa mage ragama sai ga idan ta gane baduku. Yawwa To daga ƙarshe dai labari ya zo cewa Tinubu ya fito ya magana ya ce a saki duka yaran zanga-zangan da aka kama da haka yanzu an sake su kowa yana gidansu don haka mun gode amma kuma ba za mu yafe ba. Allah ma da kanshi in muka yi mishi laifi muna roƙon shi kuma yana ya gafarta mana ballantana bawansa. Haka ne kuma wannan to yanzu kun sanya za a yi? Kai muke saurare. Me za a yi ya za a yi? San gaya muku yadda za a yi a bidiyo na gaban kuma kun ji ni shuru to an kwamushe ni kuma addu'a yawwa don haka na yi nan. Allah raka ta taki gona. In mu gaishe su kuma ai shi kenan. Sai dai a kulle gidan.